mai ka masa rai wallahi tallahi rayuwa ce nan mai bajira shi da da ai haka taka ne ko haka ne kware da Allah ya sa mu naci amin ba sai ji haba ai da an ce ta sike jago da da aiki ko an kore shi ne a a kore su ake ba ai wannan rashin lafiya ai ta sa ya rabu da aikin dole saboda ai komai sai da lafiya ko a gaskiya ne to tunda ba lafiya ka ga aiki ai ba zai yi ba aka dole ba aiki gaskiya wallahi haka nan din ma ba dan Allah ya sa ya kuma suna taimaka masa ba ai da yanda asibitin da ake kai shi ba ba kanin sa ne ke daukar dawainiyar maganin sa ba a kanin sa ne ke daukar dawainiyar maganin sa shi wasu dai wasu ne shi wasu wannan yaron da ya muka da baya ba haka kace wasu dai wasu haka kace Allah ya samu amin wanda sai gudu ce saboda bai da sana'a a lokacin da lokacin da kai to Allah to ba magana ake bane ne ku inda mamaki irin wannan namaji na mutane ba za a bari to wai shi gaba saboda Allah in da ka faɗa ma faɗa abin da yake mai kyau ne ka ce wani waya a rigiya inda tono tone ibar abada mu mace ko da za a yi zance alherin sa ake sa gaskiya amma a ringa ɗauko ɗan zantuttuka in dai ba addu'a la yi masa ba ya dace shi ko idan mamaci ya mutu ana zaman makoki abinda ya fi dacewa ku yi masa addu'a to idan ba za ku iya jan bakin ku shuru ba ku ɗauki fiddawan mana ku ɗauka ku har da nan kuka ɗauka kuna yi masa sai Allah ya kawo musu sai ga shanan naga yana ta jawo fiddawa dan girman Allah ku ne mana gunan nan dan girman Allah ku ne mana maganna ku rabu da mu da abin da yake damu da ciwon mutuwar abokin zama za ki kuma da wannan hira ta ku ta ban za ta bi mana amfani ina wanda ya mutu ba ya mutu ba to shi to kai baka tunanin zaka je inda yake ba zaka mutu ba ko yanzu Allah ya kasa inda to kuma shikenan baka so kai kyawar tafiya Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bai bai. Shi ka dawo? Ina zuwa da zan shi da sani. Wallahi ma. Ya fara haka. Sannan zan dawo ne. Amin daga baya baya. Abu mutum sa ne. Abu kin sa ne. Kullun sa tare. Ai indiyan mata yi. Indiyan mata yi. Suna tare. Bari kuwa. To ba ci kira wasu. Indiyan mata yi za a gan shi ya zo sun yi rasu. Aka yi magariba wannan shi ne tafi gida shi kuma shi ba rai kuwa in Allah ya dawo da ni da wuri to muna tsakar gida mu wurin yawo su haka har gidan dambe su je gidan dambe su je sabon gari wajen ya wajen wajen kauyen inda ake wajen nan shi mun ba cin ka ban aje da ke tuna kai kaga dai muna zuwa wurin mai namun gari yau mai din mun bala da namun kai a ba da yamma nace ba kuna zuwa gidan dambe a ba mu zuwa da shi wai kai wai kai ba za ka faɗi wani abu na alheri a kan mutum ba to ga abokinsa ya zo ni ina ma wato al'amari to ne ni wannan can zuwa sabon garku wani zuwa gidan dambe ne ka wannan magana saboda Allah saboda hannun shi ke anan zai shi ba ne Mahmudu Allah ya gafarta masa Allah ya gafarta masa jigan Allah jigan sa kullun nan sa zai kitin ma ko wai to ka zauna wani Mahmudu sosai a zaman ne ji ne ki ba daɗi a yi kuma ya za a yi a ko wani haka ne gaskiya ne gaskiya ne na ba karasa iyayen wasu a to ya san ita ba mutu ake kuka ba
sabo sarki Allah ya gani sabo sarki kai kunnan su zai kike ka wajo Allah Muhammad san mu cika san mu cika age da saidi ya go won ka san mun mu da shi take ke eh abulaza mun take da shuri kidan ne shuri kidan ne shuri ya yi da India da dai ga kujera ta ga tasa mun mu ga shi tsini wa kai wai idan Allah bushin mutum a fi a ce in ba za ka yi bacci inda ku ga da masallaci tare ba ko ga ne wajen karatu tare da shi ba sai ga da ku dan zantuttuka wanda bai dace ba ko ga mu da sahihu mun haɗe shi yawa ai ya gaya ma yana sahihu yana masa kuɗi ko eh ya ga mun nace mishi ya haƙuri ni zan biya shi amma na biya shi eh na biya shi na biya shi na ma biya shi sai idan shi sai biya shi eh ha ce ba ha ke sai amma dan san sai bari nace a gamsa tun daga gani na fitar shi sarki ai wanda in mutum ke nauyi ne inda ba shi kanka malami suke ce in ka mutu to ko an burne ka ba gonta ba kaza haka kake kabar shi da ku yau ne shugaban kallon sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haka ki ya kabari yi inda ka mutu da bulan shi kanka to ku an ta ga kabari to ba mutu kai ba haka kake tashi ka rika kula kowa ido da ku duk wanda zai shigo cikin makamarta kana kallon sa sai an ga inda aka biya ku sai kwanta to ya ga mai na gumna ce yace mun ka hin mutu amma ya gudan listen da bai na wannan su da kudin da sarki ciki har da oba biyu yana bin sa kudi yana bin oba biyu barai saboda shi kun da mana kullu oba biyu ya samu sala ne mun shi ke zuwa Allah sarki kudin da yawa kuma dama abinda malamai suka fada idan mutum ya mutu kafin a kai shi ka bari lalle lalle a bincika wa yake bin sa ba shi ibiya amma shi kan gonda shi yake bi wannan koda daga baya ne har iya zuwa bi amma dai wanda yake bin sa amma abinda ake magana shi bashi kamar yanda bosho yake magana ba wai ta aka wai ana tashin mutun yayi kuma kamar yanda yake faɗa ba haka mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi rasuwa kama idan ya zo za a yi sallah zai ce to shi dan uwanku ana bin sa bashi in kuka ce ana bin sa bashi sai ce to ku masa sallah shi ba zai masa ba zai masa sallah saboda ana bin sa bashi to amma kuma idan aka kai ruwa rana aka rasa wanda zai biya bashin sai manzo Allah sai ce to na dauka yana kai na bashi zai yi sallah alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam in yi haka sai ya masa sallah kuma alhamdulillah haba wa shi ne malam Sadiq dan iya zaman da muka yi da shi a yanda muka fahimta mutumin arziki a za ka taba jin abokin rigimar sa a bashi bai hada karshe wallahi jannati wallahi ido wallahi sai ni bismillah ba ya cin abu shi kare ha aka je ka Allah ka rana yi ba ko ba da tu ana yi mutum to babu shi ka ji wajen wani ne sa ka ji wajen da masa ajin ka ji wajen da masa ajin ka abokai in uwa da abokai karuwa ya mutuci wajen mu shi da ka inna lillahi haba kai kai kaga ne ban ga amfanin zaman kokin nan ba to ni na ko ta ban ga amfanin sa ba kawai a tashi idan ko in ba za ka iya faɗa alheri ba ka tashi ka bar nan gobe mu ba za ta muna zo muna zo mukoki kana da ko mun mangaru na babu gaira babu kai ka ga nan ma karwai ka da ko gidan giya ka da ko maganar gobe sinima wai ina da ku sinima dai ne yau idan da zancen da yake faɗa ma gaskiya ne dole sai ai maka uzuri ya faɗa abin da ya faru amma abin da kwata-kwata ma ba a yi shi ba ka ɗauko shi kana faɗa ba daidai ne ba wannan mun mace da ake mishi ko mun da aka gane